وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى. Masu kallon baka da daga hutun lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya ga wanda suka tafi shirin yanzu muna tattauna a cikin shirin rayuwata da Dr. Abdulkadir Isma'il daga Tare Najeriya. Malam na sake maka maraba cikin wannan shiri. Malam kafin je hutun lokaci kana maganan komawan ka Jos domin yin masters ake maganan cewa akwai kakanku ko kuma lokacin shi kawo mudi wanda yake ce maka ana neman kuɗi ne a kurman gari. Malam me yake nufi da kurman gari? Wato abin da yake nufi idan ya zama to gari kowa kunnen sa a buɗe yake idan sa a buɗe yake to kowa ya san abin da zai saya to amma idan ka je mutane ga abubuwa nan a gefen su ba sa gani amma ba su gan shi ba ko ba su ji ba ba su san yanda ake ba yace da na zo zan tafi sai ake ta surutun ya za a yi kuɗin mota zaman da za ka yi sai na tafi Jos sai zamanto akwai waɗanda suke yin Arabic akwai wanda suke yin Islamic studies akwai wanda suke yin waɗansu abubuwa da mutanen cikin gari. Malami sai ka zaɓi Jos baka zaɓi Kano ba. Wato ina ganin cewa na farko a lokacin akwai yanayin cewa daɗewa. Shi Jos za ka iya gamawa tun da wata 12 ne in za ka iya kai za ka iya rubutunka wata 12 ne dama wanda kuma shine tsawon duration din na yin masters kuma ka dade misali ka shekara 2 to amma a lokacin gaskiya a nan Kano za ka ga cewa za ka iya shekara 3-4 a masters wani kawai ya sakale ka so har ni kuma tunda ba wai wani aiki nake da zan je nema da shi ba kawai ina tunanin dai gara kawai yin gama ne sai na tafi Jos na'am. To a lokacin da na je sai na ga cewa tunda wannan wasiyar tana tare da ni sai na ga cewa me ya zamanto ba su ji ba kuma ba su gani ba saboda haka sai na lura cewa waɗannan da muke karatu da su waɗanda kuma mutanen cikin gari daga Kano suke zuwa sai sun zo wanda suke sayar musu littattafai kuma ba su da idora a littattafan da ake bukata da wanda suke yin masters a Arabic da malaman nasu da wanda suke yin masters da PhD a Islamic studies da malaman nasu ba san ma inda za su samu littafin saboda haka sai na fara kaiwa yanci zan kai Ghana must go wannan ciki guda daya sai in dawo zan tafi tabdo khimasan wata ruhu dukanin nan ga yanda aka ce sai in sayar gaba daya sai in dawo daga nan zan tafi da wani lokaci guda biyu Ghana must go guda biyu ba ko guda daya yawanci da wuya an dawo da su ya zamanto zan karba wajen aboki ne wani Ibrahim Idris na Tayu na mutane suka fi sanin sa da dan Nijar zai yanan kaso kurmi sai in je sai in sayar to nan da nan sai zamanto ina da wannan kuɗin da zan iya zamantowa kuɗin ribar ya fi karfin abin da zan yi kuɗin mota ya fi karfin abin da zan ajiye misali a ciki saboda ina samun riba sosai in samu kuma kafin gama ɗaya daga cikin abokan karatun namu misali shi Muhammad Tanko Aliyu professor associate professor ne yanzu yana jami'ar Nasarawa State jami'ar Nasarawa yanzu wadda take can Nasarawa din shi kuma sai ya ce min da Allah makarantar su a lokacin yana yin jami'ar Kefi yana son da Allah a zo a yi abin nan za a ba da contract za a kawo littattafan Islamic studies a nan department ɗinsu da Arabic sai aka ban miliyoyi ne abin nan ɗin sai zamanto ribar tana da yawa cikin waɗannan abubuwan kuma wannan sai zamanto amfani da kurman gari ɗin misali su ba san abin da ni kuma na ci gaba da waɗannan harkar akwai ɗaya daga ciki ɗan uwa Muhammad Al-Khamis Idris wanda ya taɓa yin provost a nan legal yana gaya mai a ce ai lokacin fa da kadir ya zo ina muna ɗan tijin tausayinsa muna ganin ya ce kaga ashe shi abin nan ɗinsa cinikinsa yake ta yi kaza da kaza to kuma gaskiya ba ka manta da a zama na Jos ba manta da Malam Muhammad Suleiman ba saboda a gidansa nake masha Allah gidansa na zauna a gidansa in ci abinci Malam Isma'il to alakan tun alakan Madina kenan akwai Isma'il Abubakar shi ma Madina yayi ajin mu ɗaya da shi a masters din kuma shi gidansa nan ne wajen hirar mu lokaci yayi mana hidima sosai Allah ya saka musu kusan yan Jos gaba ɗaya za ga cewa suna da karamci na daban wanda mutum bai kamata ya manta da su Malam Muhammad Al-Khamis wani lokaci na sai je shagon sa kan dan sanje in zauna
na saba zaman shago mu zauna mu ta hira wani lokaci har dare har karfe 10 na dare sannan kuma sai in tafi je yi bacci insha Allah insha Allah ta kuma na gawa abin nan din kusan a dan kankanin lokaci gaskiya shekara ɗaya da yan abin nan mun karbi result din mala akwai abin da muka tsallake a baya yawanci an gama jami'a akwai abin hidimar ƙasa da ake yi mala ina kai hidimar ƙasa lokacin da na dawo 90 kamata ya ce na yi 95 a lokacin kamar shawarar yadda na fuskanta kamar mahaifina baya so yi a ran koma kasuwa to sai zamanto sai na ki har sai 1996 to sai na tafi sai aka yi posting dina Jigawa aka yi posting dina Jigawa a lokacin Jigawa da Kano a waje ɗaya suka yi orientation saboda wani dalili da ya sa ina jin ko mutanen ne ba yawa sai muka yi a Wudil lokacin Wudil wannan jami'ar ta Wudil wata zama jami'a ba a nan ne ake orientation muka yi orientation dalilin da ya sa kenan muka yi da misali akwai Dr. Mustapha Ibrahim Abubakar Ramadan imami yanzu a gidan gwamnati da kuma Dr. Musa Salis duk tare muka yi wanda kuma waɗanda suna bayana a jami'ar Islamiyya muka yi bayan ni na yi jinkiri daga nan kuma aka tura ni Ringim lokacin na aiki da Muntada Ringim din to a lokacin da na je can muna hira da ɗaya daga cikin wanda shine principal din Abubakar sunansa Abbas Yakub Abbas da shine kusan shugaban a lokacin aka tada maganar masallaci ya kamata a samar da masallaci a makarantu lokacin ko Muntada ana ta gina masallatai sai ne yi wa shugaban mashiro don Muhammad Badawa gana to shikenan sai aka kai wannan masallacin Juma'a da yake cikin wannan makarantar ta abin na legal ta Ringim. Na masha Allah. Wani to kaga masters a Jos Gash kuma business zai kan kama na littafai. Haka wanke kafa ka bar business littafan ka dawo Kano. Na bari saboda ai dama temporary ba wai abu bane da tunda akwai masu da littafan a cikin aje kuma kashe musu kasuwa ba. So akwai permanent waɗanda su suke can. Dawo kuma na ci gaba da abubuwan da zan iya ci gaba da nan a lokacin na fara kiwo na yi kiwon kaji wannan lokacin da waɗansu abubuwa haka kiwon kaji da abubuwan da za su iya yiwuwa wanda za su zamanto na tsaye ne. Ka dawo shi aiki da almuntada ne ko kuma daga nan? Almuntada na lokacin na tafi NYSC na bar muntada 97 kenan sai muka daina. Amma lokacin na zuwa Usman bin Affan saboda kusan makarantar mata da waɗannan abubuwa saboda makarantar mata akwai abubuwa da yawa da aka yi da ni da malam Muazzam saboda yanayin tsayuwa saboda za ka yi cewa tajriba ce farida akwai makarantun mata amma yanayin yadda aka gudanar da na Usman bin Affan din akwai yanayin da ba a saba ba malami da ita ɗalibar akwai matsala misali Alhaji Yusuf Abdullahi Mantiya Allah ya kara mar lafiya zai za ka yi tana a lokacin da iyalansa da waye amma in abu ya kama inda misali ko ni ko malam Muazzam ba wanda za mu saurara in suka makana mu ya ce koma gida ba za su shigo ba wannan wani abu ne da garibi ba saba yin sa ba na ganin cewa wannan matar wani ce ko yawancin su manya ne amma dai kawai za a ce su koma kuma a lokacin waɗansu sun girme mu waɗansu sun haife mu waɗansu daga cikin ɗaliban sun haife mu amma babu wannan tunanin shi ko malami ya zama to akwai waɗansu sharuɗa kawai malami misali ya sa turare sai mun jama'a ba zai shiga ajiyo a koma gida saboda muna tunanin matan mutane ne me za ka samu turare kuma ba za mu yadda misali ya ci ado wanda ya wuce iyaka matsayinsa saboda ba abin da ya kawo shi bane inda ya kawo shi ko kuma ya zamanto hira wadda ya zamanto ba haka ba duk waɗannan abubuwan mun dan tsanani har ana kiran mu watakila da ni da malam masu shahararren sunan mu masifafu biyu. Malam ya al'amarin wa'azi musamman wancan lokacin saga ana ta yawan wa'azi garuruwa ko unguwanni ana yin wa'azi sauransu. Ba da ku shiga irin wannan harkar na wa'azi ko karatu na kuke? Duk kusan za ka iya cewa yawanci ba ce duka ba amma dai yawancin lectures da aka yi a Usman bin Affan ko kuma lectures da aka yi a bangaren mata wanda Malam Jafar ya gabatar ne ko waɗanda misali za a yi sunaye wara kiris bita zai da waɗannan abubuwa. Shi Allah subhanahu wataala ya kaddara yana da wani abu guda ɗaya ya zauna yayi abu yana yi mar wahala. Zai ce dan Allah mana bukatar ku je ku mu za mu shirya tun daga usbul sahaba misali wanda za ga series ne na malamai sun kai 10 wadansu daga wadansu wajejen suka zo in za mu zauna mu shirya a Nasir din mu zauna topic din wani lokaci mu nema maka littattafan da za su zamanto maraji din da za ka zamanto ka karanta a zo kuma a yi lecture haka da ake Usman bin Affan usbul sahaba usbul tarbiyyar islamiyya usbul Ramadan
misali za ga cewa an dau lectures malamai 10 ko wani abin za mu rubuta mu za mu aika musu. Wannan abin da ya zamanto kenan saboda kamar raba aiki aka yi kai za ka iya kaza shi ya ce shi abin da zai man dama zai ce maka abin da ya shafi rubutu a zauna ya ce dan Allah a ɗauke mu zai roƙe kai dan Allah ana buƙatar ba na son kusa dan Allah ka kusa ni to sai zamanto shi yana gefe mu kuma za mu zama zan iya zama lokacin na da lokaci zan zauna in rubuta waɗannan lectures ɗin da kuma malamai da yawa waɗanda suka yi ragowar za ga cewa mu za mu yi wani lokaci ko kuma mu idara ko kuma wani ya zama ya gabata saboda idan akwai wani wanda zai gabatar fiye da kai haka buƙatar sai ya zama amma akwai tahawul da na samu bayan shekara ta 2000 da aka fara lakcoci waɗanda misali ba ɗabi'a ta bace ina jin wata tana yawa kuskure ne amma dai ra'ayina ne da ya fara zafi lakca sai an yi Allahu akbar ai kabbara da waɗansu abubuwa lokacin kaddamar da shari'a to mutane sun lura daga in sun lura ma ba su lura ba daga wannan lokacin na daina lakca daga wannan saboda ina ganin ni ba ɗabi'a ta bace kuma ba na son ya zamanto ka sakarwa mutum abinda daga baya kana kokarin ka taro shi ba zai taro daga nan gaskiya yawanci daga nan ne sai na bata cikin amma daga 90s 95 din nan zuwa har 2000 kaga da ni ake yin abubuwan mutum zai ji amma daga 2000 da aka fara lakcocin shari'a gaskiya abubuwan sun sai na dauki kuma da ni ina zuwa zan je taron zan je a kaddamar amma dai zuciyata bata saki saboda ina ganin za ka iya sa wanda bai cancanta ba ya balle mai balle ba ka iya kama za ka yi jawo shi ba mala labarin phd imtidad ne na malaysia da wani tafi malaysia ba masa sai zamanto sai na fara tunanin phd a lokacin ina da business center ina daga cikin farko wanda nake da business center na larabci da ake typing na kawo mun zan yi kai kake typing da kama nake a lokacin zan yi typing project saboda touch type nake wani ba wai canka nake ba a duk yan yatsuna 5 suna yin aiki da turanci da larabci dan sai da na zauna na koya tukuna lokacin mavis ma bai zo irin mavis bai kon da ake yi ba sai da na koyi typing din mai zaman ina da sauki sai zaman to ina yin aiki yawanci project din ɗaliban jami'a na Bayero daga 90 waɗansu abubuwa har zuwa 2000 an kai na gani nake yi ba su da yawa kuma a lokacin wanda muke lokacin ina yin wannan typing ina ta kokarin yi saving din kuɗi to PhD din sai ya zaman to dab da wannan lokacin an buɗe Makka hospital sai muka yi hira da injiniya Bashir bayan ya dawo daga Malaysia sai yake cimar nawa ni dai yayi min lissafi a lokacin 700 za ta ishe ni iko Allah 700 ya zan iya to a lokacin sai ne apply ne komai sai a lokacin na rubuta wani littafi ake kiransa kare muhalli a musulunci sai da ce to bari in nemi wannan littafin ya zama to a siya daraja ya zama to sin da kuɗi sai dai nemi kwamishina a wannan lokacin wanda yake environment da muna tare da shi a MSS a gime amma kuma aboki ne kuma amma wani aboki da yanayin haka shine Garba Yusuf Abubakar lokacin kwamishina ne a lokacin shekaru shi ne a environment sai zan same shi na kira shi ba bai min girman kai ba ya zo business center a lokacin Anantal Udu ya zai same ni na ce wallahi ina son mu yi magana ne kaji wannan littafin nake so Ministry of Environment su saya su raba wa mutane tunda ni kuma kuɗin ga abin da nake so sai ce ai ba za a yi haka ba ki ce wannan littafin za mu yi lancin din sa kuma abin da aka samu a lancin din in ya so sai mu gani kuma abin da ya zama tun bai cika ba sai a cika kan wannan tafi sai shirya lancin din aka yi lancin ministry da nake suka shirya kenan karkashin ministry karkashin ministry aka sayar a lokacin wannan Salisu Gifta kai yana commissioner na local government ya ce local government kowa ya saya na jin sai copy na jin 10,000 a gan kada da abin nan dubu wajen 400 da wani abu to shi kuma a lokacin akwai abokinsa Dr. Hafiz sanannen dan kasuwa ne anan amma dakta ne ya saya 500,000 san kwangila na jin shi ma 500,000 kaga miliyan 1 ta tashi kudin zuwa makaranta haka dai kusan an samu wajen miliyan 3 ko wani abin nan sai ya tafi Malaysia
Allahu dalilin akbar. tafiya ta Malaysia gaskiya wannan albarkacin da abin da Garba yi so Masha Allah Allah. ya saka mu da alheri. Masha Allah, mal an yi shago gwarmaya a Malaysia aka yi musamman sabon ƙasa da an je ƙasashen Larabawa ne yanzu kuma an karkata akala zuwa Asia. Malam za mu so mu ji abubuwan da gwagwarmayar da aka yi a wannan ƙasan da sauransu, amma sai dai a majalisi na gaba saboda an ce wani lokacin shirya ya zo ƙarshe insha Allah za mu bari ana. Masu kallon mu duka nika a nan lokaci mana halin sa sai da Allah saki tare mu a majalisi na gaba za mu ɗaura. A wajen abokan aiki na suka tana gabatar da shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3. Wassalamu alaikum ورحمة الله وبركاته. ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى عرفت الله في السور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى عرفت الله في السور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى